Assalamu alaikum ɗan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon bidiyo namu. Idan har wannan shine farkon shigowanka wannan YouTube channel nawa, dan haka ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawan sanarwa, daga zarar mun ɗaura zaka samu bidiyon mu. To ɗan uwa, zamu sanar da kai yadda zaka samu viewers akan YouTube channel naka, yanda zaka ɗora bidiyonka akan Google wanda ake kira da SEO akan Google, yanda idan aka shiga Chrome ana yin searching za a samu bidiyonka akan Chrome, ko kuma kan Google idan aka yi searching za a samu bidiyonka akai. To ɗan uwa, mu je cikin bidiyon namu. Kamar yanzu alal misali, idan ka shiga kan Chrome, idan ka rubuta yadda zaka samu viewers, kaga gashi nan nan wajen yadda zaka koya abubuwa dai haka dai gashi nan, kaga ga nan bidiyon mutane ne a sama haka. To idan har kana son kai ma ka samu bidiyon ka yana zuwa nan wajen, yadda zaka yi shine, idan ka tashi kaga ni ga nan bidiyoyin mutane da yawa a wajen. To idan har kana so kai ma ga nan wannan sunayen channel nasu a nan wajen. Idan har kana so kai ma ka samu bidiyon ka yana shigowa haka, kaga wannan kuma masu website ne. To idan har kana so bidiyon ka kai ma yana zuwa, to abun da zaka yi shine, idan ka tashi alal misali kamar yanzu wai zaka ƙara yin wani searching ɗin kamar yadda ake koyar da abubuwa haka. Ɗan jira kaɗan muga, kamar yadda ake koyar da yadda ake ƙara memory, ko kuma yadda ake wannan forget ɗin Facebook naka. Kaga gashi nan alal misali, kaga ga sunan wayannan duk masu website ne. To ga nan site ɗin wajen bidiyo a nan wajen. Ɗan jira kaɗan, yauwa ga nan wajen masu bidiyo. To ga nan bidiyoyin mutane, kaga ga nan su Mubaraki TV, su wannan kowa da kowa dai ga sunan bidiyon su, kun ga yana zuwa kan Chrome. To ta nan ne suke samun viewers. Idan har wannan shine farkon shigowanka wannan channel ɗin, ka danna liking, sa'annan ka yi comment, ka danna mana subscribing, sa'annan ka danna ƙararrawan sanarwa. Idan har bidiyon ya burge ka, ka yi sharing, ka yi comment, ka tura wa abokanaye. To barkanmu da dawowa. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je mu kai tsaye in nuna mana yadda za mu samu viewers ɗin, yadda za mu sa abunmu a Chrome, kowa idan ya searching zai kalla. Da farko sai ka zo ka shiga kan YouTube naka. Idan ka koma kan YouTube naka, ɗan jira kaɗan. Yauwa yanzu idan ka shiga, bari ya buɗe. Idan ka shiga, kafin nan dai ka dawo kan Google ɗin nan. Idan ka dawo kan Google, kaga ga nan na su Mubaraki TV ne, na su waye dai. To kaga ga nan na farko yanzu shine ake yawan yin kallo, sai ka yi danne shi, sai ka shiga wannan copy. Idan ka yi copy shi, to kai tsaye bari nuna muku ni yanda nake yin nawa. Zan tafi yanzu, idan ka yi copy na sama, sai na tafi kan kamar irin WhatsApp ko Telegram haka, ba direct kan YouTube ba, irin WhatsApp ko Telegram, sai ka je sai ka tara link ɗin. Idan ka je ka tara link ɗin, bari mu je zan duba Telegram. To yanzu idan muka shiga Telegram, dama ina da group nawa wanda na buɗe personal, wanda iya ni ne kawai ina tara link ne kawai a ciki. Kun ga kamar yanzu ga na link ɗin mutane da yawa da na tara sai in yi copy ɗin nasu. To kaga yanzu duk abun da na je na ɗauko wanda a yanzu ake kallon shi, sai yanzu in yi copy a nan wajen, sai in goge duk wani title ɗin da yake jiki, wani dogon maganan da yake jiki, sai in cire, sai in bar iya asalin ƙwaryan sunan title ɗin wanda yake functioning akan Google ɗin. To kun ga haka, sai ka ƙara zuwa ka ɗauko wannan shi ma idan ka yi copy nashi, sai ka ƙara zuwa can, sai ka zo sai ka ƙara dawo da shi, kun gani, sai ka goggoge wa'annan rubuce-rubutun, sai ka goggoge su, sai ka bar iya yadda ake hacking ɗin account na Facebook, iya shi ɗin kawai za ka bari, iya wannan title ɗin.
To idan kana so zaka sassaka musu hashtag kowanne a jiki, zaka sassaka mai hashtag a jiki. Idan ka gama sawa, yanzu bari mu je mu sake ƙara ɗauko wani. Idan muka sake yin copy sai ka zo ka ƙara sawa, ka ƙara dannewa sai ya zama kaga ga nan wa'inda na yi copy nasu na tattara, kun kalle su ga su sunan da yawa dai haka. Yanda to idan ka tashi zaka je ka kan asalin YouTube naka, zaka tafi kan asalin wannan me yake da suna wannan YouTube studio naka. Idan ka taho YouTube studio naka haka kamar yadda kuke kalla, zaka shiga kan bidiyo. Ga nan kan wannan bidiyon nawa ba, na shiga kan wannan bidiyon yadda ake wannan. To yanzu alal misali idan ka shiga hakan nan, to ba na shiga wannan na farko, sai na shiga wajen wurin da ake yin editing. To ga nan description nawa, na shiga description nawa, kun ga nan description nawa wanda na sassaka. To idan zan goge su complete sai na yi selecting nasu gabaki ɗaya, bari in goge sai ku ga wanda na yi a can ɗin, sai in zo in sa wa'incan ɗin. Kaga na goge, sai in saka sai in je ni in ɗauko asalin wa'inda na sa ɗin ga su nan. Na sa su a wajen ba. Idan har kana so kowanne sai ka bi shi ka sassaka mai hashtag a jiki. Kowanne ka bi shi ka sassa mai hashtag a jiki. To shine da zaran mutum ya hau kan Google Chrome nashi, idan yayi searching ɗin yadda ake koyar da hacking ɗin Facebook, ko kuma yadda ake dawo da Facebook, ko kuma yadda dai ake koyar da abubuwa da yawa, kowane kalan abu idan ya sa in dai ka yi hashtag ɗin shi a nan wajen, to yana yin searching zai kalla bidiyon ka kai ma ya je shi can wajen. Kun ga wannan kamar yadda ake ƙara girman memory, bidiyon da na sa kenan ba. To kaga to yanzu idan aka zo nan wajen, idan aka yi searching, to za a ga naka, za a ga bidiyon ka kai ma. Kun ga alal misali ga nan bidiyo na nema a nan wajen, kun kalla. To kun gani kamar yadda kuke gani ba, na sa yadda zaka ƙara girman bidiyon ka. Wannan shine bidiyon da na yi posting. Kun ga yanzu description nawa ya zanna. To yanzu idan har ka hau kan YouTube ko kuma kan Chrome, idan ka yi searching zaka kalla. A nan ne ake samun viewers sosai. Zaka ga mutum yana samun viewers a wannan YouTube nashi a rasa ta yake samu. To ta wannan hanya ake samun viewers sosai. Don haka akwai hanya ta biyu kuma zuwa ta uku zan kawo muku. Don haka kar dai ka manta, idan wannan shine farkon shigowanka wannan channel nawa, ka danna subscribing, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa, da zaran na ɗora sabon bidiyo za ka kalla. Please subscribing, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa. Na gode.